'yan uwanmu. Sarkin Gobir na Isa wanda Allah ya ƙari kwanansa sanadiyar waɗannan azzaluman 'yan daji ɓarayin daji, muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya karɓi shahadarsa, Allah ya sa lahira da ya tafi masa duniya, Allah ka sa inda ya je ya fi masa inda ya bari. Muna roƙon Allah ya karɓi baƙuncinsa, Allah ya gafarta masa wannan zalunci da aka yi masa, Allah ya saka masa ya bi masa haƙƙinsa. Mu ma da aka ɓata mana rai aka ci mutuncin dattijon mu shugabanmu, muna roƙon Allah ya bi mana haƙƙin. Waɗannan mutane kamar yadda Malam ya ce in suna da rabon shiriya, duk da sun yi nesa da shiriya, amma in suna da rabon shiriya Allah ka shirye su. Amma lalle waɗannan mutane babu ko shakka raina ya ɓaci da su. Wato ina mamakin yadda mutum zai ci mutuncin dattijo. Annabi ya ce